wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Hayyalla ya mutu ƙara kusanta ni, ko ba wacce zan ganin ɗan adina ne. Tajil izzi shugaba mai kyan launi, Allah ka faɗa ba ka yi sa'ati ba. Alƙayyumu ƙaralun kasalatoci, gun alamu shuhudu santar musulunci. Kowar rayu arzikin annabi ya ce, mu so annabi ba za mu tsiyaci. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Rabbi a sata duk iyalansa gaba ɗaya, ba mai ja da kusa habbai ya ga daidai. Ga sharafa wa auliya suna nan dai, hanyar nan da annabinmu yake karba. Ni fa yanzu dole ne daga sauti a cikin ambato ga mai hasken zati. Sai an so shi zuciya za ta yi saiti, duk tsanani a san shi ba zan juya ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Ku zo mu fada ma duniya ba wani sai shi, shike bin hanya ta kwana tana kamshi. Kai dai ne ilahu kiwa rarrashi, bayan kai rasulu ban ga masoyi ba. Ba mu da shugaba kamar manzon Allah, Rabbi ya mai salati shi ko yayi sallah. Annabi ni hakan ka ban kila wakala, duk tafiyar da babu kai ban shi ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Ƙaunar shugaba take canza ɗabi'a, mai haƙuri saboda shi ya yi sa'a. Ka ji ba kai da an faɗai shi ne da, komai wahala a shi ba za mu ji tsoro ba. Mu fa da san rasulu ɗai za mu ji daɗi, wasu ko sun shagar da su dai sai kuɗi. Ƙaunar mu da hannun na san ba a kauɗe, sayyidina rasulu abu da babu ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Ba zan mantuwa da sa kuma haifa ba, mamami na san ku yanzu na sadan ba. Baitocin mu baba Abdallah Garba, in kun so mutu ba ma ce wayo ba. Ba mai hankalin misalta masoyina, ka biye wa zuciyarka kana rana. Ba mu da tanadi kamar san mun kirna, salar masu gishi san ba a karba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Mama Amina dole ai miki baitoci, da zuwan danki an ka samu dukan yanci. Wanda yake ku yayi wa kai ne ganganci, wanda ya je da ku ba za ya ji kunya ba. Ya nasrul hayati san babu kamar ka, ran mashar mai san ku baya kuka. Ɗagun Amina mu majjadu da baiga, yarda da mu ba za mu fasa yaba ma ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Ka'aba ce ta zama fuskantar bayi, Allah kai yake gani annabi kai. Zafi in ka so a take zam sanyi, bayan kai rasulu ban yi masoyi ba. Ba mu da zulumin faɗar annabi yayi, wanda ya haifi ɗa da son saya mai koyi. Don kuma kaji kai da shi kun sai layi, wanda ya bar rasulu ba zai dace ba. Mu suturar mu ƴan uwa san annabi ne, wanda ya sata ai ba zai yi tsiraici ba. Za mu tsaya a nan rasulu ka karɓe mu, don girman batula mai tara kukanmu. Ni ne sha'iri na mama aminar mu, ranan kaɗa ga Musa da tannan. Abdulle ya zo da baitin ka gwanina, a cikin arzikin ka an kai mun suna. Fansar rayuwa na ba mama Amina, wacce ta zamsilar yabon ka masoyina. Tare da su kana da Dauda Maulana, autan sufi ya kasance lakabina.
yabon da babu dare rana, har abada yabon ka ba zan daina ba. Mu suturar mu yan uwa son annabi ne, wanda ya sa ta ai ba zai yi tsiraici ba.